shigo je gaba nan za mu Dole fa sai mun karo mutum ne ba. Wannan iri ɗaya ne sai na ya gane da. Iri ɗaya ne ko wannan. Allah ji wanda ya tiba da ba. Wanda ya tiba da Dr. Abdulaziz Yara Abubakar su koyo shi a shirye suke kuma ko ta kwana suna maganin ko ta kwana Allah ya siya. Lokacin da yake jawabi ina ganin jama'a sun dan gana dan haya a nan saman tebur. Wani bawan Allah ne zo da korafi na cewa ya yi waƙa yasa amma kuma Allah bai kaddari kwamiti suka ɗauka aka haska shi. So yana ganin ba shi ne bane. So bayan mai jawabi honorable malam Mani malamin mu ne masaman mudi duk da yake ban ganin laifi ne ya shekara 20 cikin kejin gwamnati. Ya yi chairman na local government so 3 ya yi dan majalisar jiha so 4. So yana ganin mai da ruwa lijiya ya ji bawo shi ya ce ba banna bace. Bisa ga wannan ya ce zai ba da kuɗi ga wannan kwamiti naira miliyan guda duk wanda ya zo a yi a samu abin da ake fushi. Muna godiya Allah ya saka mana ne kuma Allah ya jawo kawo da
alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A saurara da Allah, yayyena da abokaina da kannena, abokan sana'a gaba daya, abokan mu'amala, da kowa barka da zuwa wannan guri. Ina fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. A takaicen takaicewa, kowa ya san abin da ya tara mu a wannan guri, amma zan maimaita shi. Makasudi a takaice shine sanin mahimmancin juna, sanin mahimmancin mu'amala tare, wanda da an yi bayanin abubuwan da suka kawo na wannan waka da muka yi ta Abama Huta ta Dr. Abdul Yari Shekara, wanda aka sa challenge na mamin ko kuma rawa ga waɗanda suke wannan sana'ar ko kuma ke wannan sana'ar, wanda ya ci na ɗaya da na biyu da na uku da na hudu har ma na 20 aka ce. To yanzu kuma gashi abin ya dauka an ce duk wanda ya shiga ma yana da abin da zai samu insha Allah. Ni na san wannan karamin abu ne a gidan Abdulaziz Yari, dan wannan shine ya kai mu karamtawa da mutuntawa. Duk wanda ya san Abdulaziz Yari ya san shi da mutunta duk wanda ya yi mu'amala da shi da ma wanda bai yi mu'amala da shi ba. Abu guda ɗaya ne dai kowa ya sa Allah a ran shi, duk wani abu da haka ya faru to kafin ma ya faru Allah ya riga ya rubuta shi. Ina fatan waɗanda ba su sunansa a wannan kashi na farko ba ko kuwa inda yan kwamfuta suka tantance su ma su yi hankali ga shi akwai layinsu. Wadda mu zanna ya magana ya ce nan guri ne na midiya, duk wani abu da ke so ya je duk inda zai je idan ka faɗe shi a nan zai je. To ina da sako, sakon guda biyu ne bai kai uku ba na so ya wuce hudu. Abdulaziz Yari ɗan APC ne na asali, suna cikin waɗanda suka yi ma APC raɗin suna. Ba za mu ce sun haife ta ba, amma da su aka haife ta. Su suka raɗa mata suna, suka ba ta gurin zama, suka yi mata duk wani kuskure da zai zama mutane sun karba. Kuma abu ɗaya da yake son mu bi shi, yake samu bi shi zuwa biyu. Na farko dai ya yarda duk wani ɗan jam'iyya da ma ba ɗan jam'iyya ba, inda ya yarda ɗan Najeriya ne shi ya ci gajiyar arzikin wannan ƙasar ta. Na biyu, abin da yake so ko da yaushe ya ga ɗan jam'iyya yana farin ciki, don idan ɗan jam'iyya ran sha ɓace ne to zai kawo maka wanda baka so a mulki. Amma in ɗan jam'iyya ya farin ciki zai zaɓi wanda yake so ya ɗauke shi. To saɓanin da muke samu ba za ka ce kowa sai ya zama ɗaya ba, amma in Allah ya da wannan saɓani an zo dab da wurin daidaitawa. Ka san an ce idan kura ta kura sai kuma Allah ya sako ruwa sai ya komai ya kwanta. To muna fatan wannan kujera da Abdulaziz ke nema Allah ya bashi, muna fatan kuma Allah ya shigar da mu ciki gadan-gadan. A ciki muke, abin da nake nufi duk waɗanda muke mu'amala da su ko waɗanda suke cikin wannan hidima su san wannan kujera tana hannun Abdulaziz Yari, saboda ya mana magana ɗaya biyu uku. Akwai mutane da yawa waɗanda muka ji da shi gurin Abdulaziz Yari ba yana son shugaban jam'iyya ba ne don ya wani abu ba. A'a yana so ne don ita wannan jam'iyyar su suka haife ta, su suke so su ga ta gyara ta zauna yadda ya kamata zauna. Tunda shugaban ƙasa yana da buƙatar hakan, to shi ma yana da buƙata. Muna roƙon Allah, muna roƙon al'umma da su taimake mu da addu'a. Wannan mukami idan ya zo hannun Abdulaziz Yari Shehi, Allah ya taya shi, Allah ya shiga cikin lamarin
Allah ya taimake mu idan ya hau din ma mu cika da masa addu'a akan wannan tsari. Na gode. Akwai abu na karshe kamar yadda zan ne faɗa wannan wakar ba ita ba ce kawai ba a fara ba ne ma. Saboda mu akan maganar wanda yake ganin mutuncin mu yake ganin mutuncin sana'a mu ya yarda da abin da muke yi to sai inda ƙarfin mu ya kare. Saboda haka ya wani takara Allah ya in dai ba shi ne ya ce baya takara ba to duk fa inda ya kuma muna tare duk inda ya kuma muna tare. Saboda haka yi wata wakar wata da sunan shugaban kasa da kuma yadda fatin zai zauna lafiya ya zauna daram da kan mu kara cin zaɓe a yi hankali kada a ce na zo da siyasa ta ce APC na ba ciya ma da Allah ƙara lafiya mai ma da cin Allah ana yi sai gaskiya Allah ƙara ba mu wa kai wanda wanda suke taimaka ta wasu ma'ana da dukkan jarabai kuma kuna yi wannan kuna fata alheri da Allah ko wanda zauna za mu fara samun nan abinci za mu ke abinci ma
gode waɗanda suka yi suka ba da tasu gudunmuwa da wannan waka da daula da muka hutu na rana yawa mai gidanmu ya kwamfana da ziyara abubakar shi suka kwamfana. Muna amfani da wannan dama yi godiya ta musamman ga ciyaman na lalata miliyan daura da muka mutu lalala da soyayya da kauna da yake gwani ga wannan mai gida na wannan jam'iyya ce. Allah ya saka masa da wani mutum da Allah ya karo basira Allah ya ba mu nasara ya ga mu da duk abin da muka sa. Bayan haka muna amfani da wannan dama da godiya ta musamman ga wannan jajirtattu matasa da mawaka suka suka jawo su kuma suka zo su ba da tasu gudunmuwa da fatan Allah ya saka musu da mahimmanci alkai. Bayan haka ina son amfani da wannan dama ganin wannan wuri kashi 95 mutane ne masu mu'amala da kafar sadarwa, mutane ne masu isar da sakonni ko wannan iri da kafar sadarwa. Alhamdulillahi a duniyar da ba a san abin da ake ce da social media ba ko wani abu makamantan haka, amma saboda shigowar zamani Allah ya kaddara cewa an samu abubuwa da dama. Yana sa yin kana gare mu ko wani Allah ya sa ya ta kamar da kuma sani ana siyasa a Najeriya kuma yana shekara da yi ana siyasa a Najeriya, amma yanzu idan za a yi zaɓe a Amerika ba ka cewa an takara ya kashe kudi wurin kwanta ko wurin bilbot kashi 85 ko in ce ma kashi 90 na abin da ya takara suke amfani da shi ne jajjantattun mutane especially wa'inda suka san cewa al'umma sun san su ko fagen waka ko fagen fim ko wani fage ne wanda ake cewa wa'inda mutane suna da mutane da ga yan siyasa suna amfani da su. Da ka yana su amfani da wannan dama ce wannan layi da kuka ɗauko kuma wannan layi da kuka bi Allah ya so ya ja zai hanyar fita da ido daga nan zuwa gaba kuma zai taimaki siyasa don Allah ya sa. Abin da karshe ina son yin kira ga alƙalai cewa mun zo ne kawai mu yi godiya a madadin da gidanmu, saboda haka alƙalanci ya rage gare ku sai ku diba zuwa waɗannan bayan da alƙalai na wannan gasa an sauku ne a matsayin masana na wannan aiki, saboda haka mun zo ne kawai ku shaida ko ku sa albarka, saboda haka duniya na kallon ku, al'umma na kallon ku, su tabbatar ku masu adalci. Da fatan Allah zai ba ku iko domin ku masu adalci. Abin da karshe da nake so amfani da shi a nan shi ne wannan waka da aka yi so mace ce ba ma kusan fagen siyasa ba, kuma Allah ya so yadda daga wannan duk lokacin da Dauda ka wuce rana ya hidda waka ta ci gaba da wannan gwagwarmaya, Allah ya so yadda za a ga lunkin ko lunkin na abin da aka gani in Allah ya so. Kafa masa da Allah. Saboda haka wai da Allah ta samu nasara wai da babu samu ba sauka haka Allah ya kaddara, kuma idan lokaci na gaba ya zo kuma sake wanda sa'a sun Allah za su samu. Amma za su tabbata muku cewa daga nan wani har na ƙarshe duk wanda ya participate ga wannan abin
Allah ya so da zai samu wani abu ko a yi babu wanda zai je gida ba tare da wani abu ba duk wanda ya yi kuma aka ɗauka zai samu wani abu insha Allah muna godiya gare ku Allah ya saka muku da alkhairi Allah ya yi kowa gidan lafiya annabi masoya ne Allah ya kawo kuke na ta fa masa da Allah za mu je abu na gaba wannan malam bani malam bamba shi za mu taso da mutum da farin ciki ya shirya wannan tsari ko ya shirya wannan gasa ciyaman watan lalala ba wai ciyaman ɗaya ba ne ni na ƙara mai ciyaman da rabi sauran jojis da waɗanda aka gayyato jama'a assalamu alaikum nawa bai da yawa abin zan faɗa domin duk abin zan faɗa mai girma zanna ya faɗa ya yi godiya ga musamman ciyaman ya yi godiya ga musamman abokan aikin shi ya yi godiya ga duk mutane suka zo nan abin da zan kara shi ne na ji daɗi na gode ma Allah na samu kaina wannan wuri inda idan kana da sako ga jama'a ka kawo shi wannan wuri sakon zai isa babu inda ka kaso bayan za ka turu sakon ka ya kai ga jama'a irin ka fiɗi matasa ka fiɗi mawaƙa ka fiɗi kuma su kusa ciwon kansu to sako zai kai da wannan nake godiya sakon wannan waƙa sakon wannan gasa da duk abin da matasa masu mutunci rukuna shirya zai kai kuma za a yi nasara insha Allah. Abu da zan kara shi wannan bawan Allah da aka kokarin a ga cewa ya zama ciyaman. Ina gaya maku waɗanda ba sani ba zama na ciyaman in Allah da shi alheri ga jam'iyyar APC. Dalili na kuwa gogagge ne ga siyasa. Dama Hausawa na cewa ba a shiga ruwa sai an shirya. Mai gidanmu yari to ya san abun da a siyasa. Dalili na kuwa ya fara tattaran fati na jiha. Ya yi shekara 4 ya waye lafiya. Aka ba shi ciyaman na fati kuma na jiha. Ya yi ya waye lafiya. Ya je National Assembly. Can ma ya yi siyasar yawan yin lahiya ya zo ya yi gwamnan shekara 8 kuma ya yi gwamnan gwamnoni shin ana haɗa wannan da wani ya san siyasa ciki da waje abinda muka roƙo Allah ya bashi kuma Allah ya ƙara mai hikima ya wanye lafiya duk wanda ya zo nan Allah saka mai da alheri kuma ga wani challenge gare ku nan mun yi kun shayi kuma mun yi yanzu to don Allah a ƙara ƙaimi muga cewa Allah ya kai shi wurin nan ku ne masu kai sako kuma ko yin sako kuma Allah ya albarkaci sako na gode kwarai na ba masa da Allah sani da nuna farin ciki a manyan bayan mu da wani rubutu a su a Najeriya